la takhaf inna ursilna ila qaumi lut wa imra'atuhu qa'imatun. Malamai suka ce abin da yasa na Saratu take tsaye gaban Ibrahim da bakinsa ta kawo musu abinci ne, ta ne musu hidima. Amma yanzu idan ka samu wani typical dan ƙauyen Bahaushe, in an ce mace ta kawo wa annabi abinci a gaban mijinta kaza kaza, sai ya ce an wulakanta annabi. Irin abin da wancananka suke na canjawa hadisai ma'ana. Ai sun ce ma wata mata ce ta kawo annabi. To idan ka ce baka yadda ba a hadisai, yanzu nan aya ce na karanto cikin suratu Hud. Ita kuma matar annabi Ibrahim ce ta kawo wa bakinsa abinci. To dan subhanallah, ita ma aya bata inganta ba. Allah ka raba mu da gidadawa. Don mutumin da ba ahlus sunna ba ai an sha da shi. An sa shi a kwalba. Kun san irin yadda ake wa kare in za a dauke shi a kai shi wani gari ko kyanwa, kun san su suna da kwakwalwa. Yanzu ka dau kare daga nan ka kai shi Lagos zai dawo, saboda shi hancinsa Allah ya masa wata na'ura, kanshin waje yake bi, duk inda ka kai shi da wannan kanshin zai dawo. To yadda ake yin ana so a kai kare waje kai ya dawo, a buhu ake sa shi, sai a jijjiga a jijjiga a jijjiga. To shi kuma karamar kwakwalwa ce da shi, da kai masa wannan jijjigar to ka wargaje masa lissafi, duk inda ka tafi da shi shikenan. To wannan girgizar akai wa 'yan bid'a, da 'yan bid'a da 'yan ƙato da 'yan shi'a, duk sai da aka yi musu wannan girgizar, aka raba su da kwakwalansu, kawai sai aka ja su, aka yi musu ɗaukar kare a buhu. Ba haka ba sai ka ga abu simple. Ta malam kalaro ya ce subhanallah, karatu waliha, karatu a fili, amma wai a ce a kasa gane wannan karatu. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Kaico da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan gayyar ba wanda ya bashi abinci sai matar gida Ummu Usaidin, sunanta Ummu Usaid, ma'ana alkunya take nan. Ballat tamratin, ta jika wasu dabinai ne fi taurin cikin koko min hijaratin na dutse min al-layl tun dare. Falamma faragan nabiyyu min ad-da'ami, bayan da annabi ya gama cin abinci, amma fathu lahu, sai ta zubo masa shi, ta tato masa shi, fasaqathu, ta bashi ya sha, tuthifuhu bidhalika, ta ne masa haka a matsayin tsaraba ta musamman. At-tuhfa a larabci shine tsaraba, an gane ko? Za ku ji sau da dama littattafai ana sa musu tuhfa, kamar tuhfatul gilman, tuhfatul adfal, ana nufin tsarabar yara. To tuthifuhu, ta ne masa haka a matsayin tsaraba ta musamman. Ita tsaraba wata kyauta ce ta me? Ta musamman. Kuma galibi ana bada ita ne mu a al'ada Hausa ga wanda bai yi tafiya ba. Wake bada ita? Wanda yayi tafiya ya dawo. To amma su a wajen Laraba ba haka bane. Tsaraba shi mazaunin gidan ne yake bawa bako. An gane ko? Domin kun ga annabi anan shi yazo bako. Matar gida ita ta bashi, kuma sai aka ce tsaraba. To kaga mu an juye abin a Hausa. Mu a al'adar Hausa tsaraba wanda yazo yake bawa mazaunin gida. Kamar tukuici ne. Me tukuici a Hausa? Aba dan aike aka ba ka bawa mutum wani abu na alheri ya kai wani, sai ai masa kyauta. Ita ce me? To ba haka bane a wajen Larabawa. Tukuici a wajen Larabawa ba na dan aike bane, na wanda ya kyauta ne. Kuma har aya yake da shi a Qur'ani, wala tamnun tastakthir. Haka Allah ya ce da annabi, kar kai kyauta dan ai maka tukuici. Bahaushe yace yaba kyauta tukuici. To yadda ake mu ma in muka koma asalin al'adar mu, abin zai fito mana fili. Idan kana da dan uwa a ƙauye, kai kana zaune a binni, kana da kuɗi, to mutanen da saboda kara, babu bara, babu mutuwar zuciya, idan zai zo gaishe ka a binni, sai ya riko maka wani dan zakara kwaya daya, ko ya zo maka da yar tsuntsiya ko yar kuka ko yar daddawa. To wannan kyautar idan shi kuma ya kawo maka, kai kuma in zai tafi sai ka dauko kuɗi ka bashi. Shine ba shi yake cewa yaba kyauta tukuici. To asali al'adar Larabawa ce suna haka.
idan ina so yanzu akwai wani mai kuɗi da nake so ya bani kuɗi amma da dinga in ce dan Allah ce makanni akwai zubar da mutunci to sai in samu wani dan rake sanda daya na 500 in siya a fere a yanyanka sai yanzu in ce nazo ne in gaishe ka ga wannan raken to shi kuma zai dau haske in zan tafi sai ya kawo kamar rafa 200 sai ya ba to ya yaba da abin da ne masa na kyauta to yanzu kaga wannan tukuicin wa aka ba dan aike ko me kaya to wannan shine asalin tukuici su suna yi a ƙasar Larabawa to sai Allah ya hana annabi yace kai karkarin ka irin wannan kyautar domin ita kyautar a ƙarƙashin ta akwai kamar me roƙo ne amma indirectly to amma Allah bai hana sauran mutane su yi wannan ba annabi kadai aka hana Abdullahi dan Abba zai ce annabi kadai aka hana irin wannan kyautar kar yayi kyauta dan ai masa ƙari wala tamnun tastakthir kada kai kyauta dan a ƙara maka to idan muka koma wannan shine asalin tukuici ka bada abu kadan a baka da yawa amma ba ka ba dan aiki wani abu ya kai a bashi wani abu ba to wannan mu kuma tukuici kenan a ƙasa Hausa amma asalin tukuici wanda daga wajen Larabawa aka samo shi wannan ba shine tukuici ba shi yasa ma Ibn Hazm al-Andalusi az-Zahiri yace idan kai irin wannan kyautar ba a biya ka ba to ka karbi kayanka yace yanzu da zaka zo daga kauye wajen wani dan uwanka ka zo masa da zakara ya cinye ma zakara kuma ka zo zaka tafi ka ce to zan tafi yace to a gaida su baba sai ka ce wallahi ba wani a gaida su baba a bani zakara na yace in kai haka ba kai kyauta da zobe ba domin ita wannan kyautar irin ta daman asali haka ake yin ta haka nature ta take ina ba ta an gane domin zaka samu wani matsolo a kawo masa zakaran ya cinye kuma mutum ya zo tafiya ya ce a sauka lafiya a wannan ai baka kyauta ba shi daga kauye ya iya kawo ma zakara kai daga binni ba za ka iya bashi abin nan rago ba ai kai abun kunya an yi abun kunya wai raƙumi ya shanye ruwan yan tsaki da haka dai wannan Abu Usaid matarsa ta yi haka a matsayin tsaraba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ma'anar tuthifuhu min at-tuhfati qala al-hafiz ibn hajar yace lamma arrasa kalmar lamma arrasa kaza wa qa bi tashdidir ra'i haka yazo da yiwa ra'un shadda arrasa sai ce wa qad ankarahu al-jawhari amma imam al-jawhari ɗaya daga cikin a'immatul lugha yace ba ai wa ra'un din shadda fa qala yace sai dai a ce a arasa amma ba a cewa arrasa wala taqul arrasa an gane ko to amma dai riwaya ta zo da shi to sannan wazada fi riwaya a wata riwayar an samu ƙari cewa wa ashabahu annabi ba shi kadai ma yaje bikin ba har da sahabbai kaga wannan ya nuna manzo Allah yakan je biki da ƴan rakiya maza kuma a wajen a samu mata wanda ba muharraman su ba amma sai dai cikin kyakkyawar shiga da kamala da haka yanzu idan wani yazo yace ba za a yi biki ba kaza sai mu ce to in tsoron Allah ne kafa annabi da sahabbai ne ba a hana mutane abin da Allah bai hana su ba yadda musulunci yace ayi sallah akan lokaci a kiyaye dokokin Allah kar ayi zina kar ayi kaza haka kuma yace ayi biki in ta kama Bahaushe kuma yace ana bikin duniya hakan na kiyama da haka duniya dan adam haka Allah ya yi shi taba kidi ne taba karatu ba kaman mala'ika bane shi mala'ika bai san taba kidi ba kullun taba karatu ne amma shi fa dan adam ko annabi ne taba kidi ne taba karatu me yake nufi taba kidi taba karatu ma'ana ayi ibada kuma ayi me ayi nishadi ai biki nishadi ne kar ka dauka kowane biki ne saban Allah ko yin biki haramun ne domin ka san wani idan ya doko yau ta buga shi sai ya haramta biki ba haramun bane amma in baka da kuɗi kakkai ko ba haka ba masu karin magana suka ce kowa ya sha kiɗa kuɗinsa ya bayar da haka in kana da kuɗi kai ba daidai kuɗinka daidai shagalinka ba ka da kuɗi ita azuminka ko ba haka ba amma kana da kuɗinka da wadatarka da komai me hana ai biki ba abin da ya hana ai biki sai dai a kiyaye ka'idoji kar a saba ka'ida dan sunan biki an gane ko to sannan yace qauluhu fadin sa inji Hafiz Ibn Hajar da yace
fama sana'a lahum da'aman wala qarrabahu ilayhi illa imra'atuhu Usayd ba wanda ya ba annabi abinci ko ya girka masa abincin a wannan bikin sai matar gidan ma'ana amarya kenan wacce sunanta Usayd sai ce bi dammil hamzati kalmar Usayd din da yiwa hamza damma tasgiri ne na Asad zaki Usayd dan karamin zaki wa hiya mimman wafaqat kunyata zawjiha sunanta alkunyata tayi daidai da alkunyan mijinta kun san cikin sahabbai akwai wanda za ku ji an ce baban wane matarsa kuma baban wane sunan kamar Salama